Thank you for watching. Please subscribe and press notification for more videos. MG Boy Recorder. Kamar da wasa yau da so da ya tuntube har yayi mini rauni fatar jikina ya salbe har na kasa barci zuciya ciki ya laɓe yayi gini cikin ta wanda babu yaɓe yaushe ne buƙatar za ta biya yau ne ko gobe da ina da hali jawo shi zanye da shi dai zobe so da siyasa ce tabbas da na yi zaɓe domin koyi mini nisar da ya zarcewa gombe soyayya ce soyayya ce soyayya ce soyayya MG Boy Recorder. Kamar da wasa yau da so da ya tuntube har yayi mini rauni fatar jikina ya salbe har na kasa barci zuciya ciki ya laɓe yayi gini cikin ta wanda babu yaɓe yaushe ne buƙatar za ta biya yau ne ko gobe da ina da hali jawo shi zanye da shi dai zobe so da siyasa ce tabbas da na yi zaɓe domin koyi mini nisar da ya zarcewa gombe soyayya ce soyayya ce soyayya ce soyayya. Thank you for watching. Please subscribe and press notification for more videos.